kan tudu ba kuma harcewa ni kai ba sai na kashe tsohon zan wucewa zan ko tsoho ya taba ni. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Mai gida? Barka da kasuwa. Barka da yamma. Ya kasuwa. An lafiya? Lafiya. Alhamdulillah. Ya kai naga shago kuma. Wallahi talaka gani dai. Kawai wayan zai azabin nan da bahi mu kullun ina gida in yi wanka in fito. Kawai zan tar da shi ya rufe ku kuma ko ni bai ba. Bai kenan fa. Wallahi haka. Saboda bai da mutunci. Katan din madara da wanda hutu ga wallahi. Haka ni ai. To yanzu kira lambar maka ko ta shiga. Bara kira da na ji shi to. Amma ban ƙara kira an gani. Shikenan ba mu gani. Allah ya sa. Ka gani ban jama ba? Wai hanga Ina ga sauri ake yanzu wallahi. la ilaha illallah to ka gani to kada ya kuri to na gode fa na gode Allah kiyaye na gode ha gaskiya na yar mere ma yanzu da rufiya mutane shago kawai tafi ko ba cika mai mutane ba haka ake lamarin rayuwa ai ba haka ake lamarin rayuwa ba to amma zai gane zan sauya ni ma da lamarin haka yake ya zo yadda guda ɗaya na alaikum salam mai gyara da annu lafiya ya kasuwa alhamdulillah har madalla wallahi yara kuma haka wallahi ga yanzu na fa na zo na bahi mu kullun daga gida zuwa in zo in fito kawai na da ya rufe hagu ya da ko da bai ba wallahi matsala ce ta kamo ni so nake a ce na samu tayi din kafa kwano ko goma ce ma da yar taliya ka tarda saboda wallahi ba gidan yi to ka gani to ka gani dai na kira wani da zuwa wani mutum ya zo ya zai sai kayan da wani 100 zai zo zai sai kayan ya zo ya rufe hagu to kuma wai sa ba wai na kira wai na da rufe ya zan kai kiran wai to bari mu gaba to ya ba to Allah kiyaye an wani ha gaskiya na bai na soya kuma dan bakin ciki kawai ya zo rufe mutane hagu haka ake lamar rayuwa zo a mutane mutum wani 8 sun zo an rufe mutane rayuwa saboda bakin ciki a cikin assalamu alaikum wa alaikum salam alhaji Mandau ya gari to kuma ya ga shago a rufe la ilaha illallah wallahi sai ya zan kuma kaga shago na ga kamar ba ko wallahi to wallahi kaga yanzu nan wani mutum hudu sun zo wani cinikin 150 za a ya zo rufe mutane hagu saboda bakin ciki a ciki kuma bayan gama gaskiya mu kullun guda biyu ne ni da ɗaya da yadda na yi to kai na haka a gas na wannan dauka na bai da safan wannan zan yi wanka fito kan fito ya dan yi ciniki a zaman da za ko Kano ce a tafi a jiya su kaya to kuma yanzu kenan ba a sai wa kowa ba ka yanzu ko naira ba iya ci kuma mutanen su ta zuwa alhaji ka yago mutanen ka kai ne ka zuwa kullun ai bai fi 500 ba ka bije yi kawai alhaji ko haka za ko yi wallahi haka za bije ya alhaji haka sadaya kana fama wahalar da kanka to ai ta fama a ko haka za a fa yi wallahi ko kai ba yawa ya za ka yi ko sana amarya hello to ya kai an samu to kaji ma kai alhaji an samu kike na zan jima Subscribe to my channel and also press this bell icon.